Kaga,
To gaskiya nake ga maka ai. Kaura ka san har yanzu da saurana. Na ga me ke tafa da haba. To kana ji? Kaura. Ya hakuri ka kaura. To. To. Ya kai ma zaka yabi kaman kai yaro. Ba maganan fada bane. Na son tambaye shi ne matanka ta kawo maka ta baka sako kwanakin ba? Wani mata? Bari gidan nan naka mai. Sakon me? Na kawo sako na bata abinci wanda shi karnabo mai girma turaki na je gidan shi ya bani nace wannan sakon ba zan iya ci ni kadai ba saboda kai aboki na ne da nace zan je gidan dabara na je na karba sako a wajen shi karnabo mai girma turaki wanda yake ma marayu da kuma gajireyu taimako a nan Abuja gaba daya haka to ya bani taimako nace ba zan iya cin taimakon nan ba nazo na ba kwar gidanka ba tabaka ba kenan bare sa ma hannu a baki karkaci je ni to kana nafin mai girma turaki nan nyanya gaba da na sarkin fada sarkin nyanya ba kwar shi ne ni ka bani sako me ka bani lani kalle kina za ka dai me ka dauke na gidan nan ne ko za ta daga aure sai ya zama ciwo ina duwa wannan ba baki bane ba za ki murta ba zama dabara ya hakuri kar ka wuce ba shi ya ba ma wannan mota kwanakin baya ba shi Alhaji Iliya shi ya bashi mota kwanaki Musa kuma ya taimaka mashi da buhun shinkafa guda biyu sannan kuma Alhaji Sani ya bashi buhun masara guda uku abinda zan shigo ban gane ba kana ji na ina da sani ni kyautan da shi turaki yake min kauka kike min shirin ji labari ina jin ka Kyauta da turaki yake min to gaskiya sakani ga Allah ka zo ka je ka ci arziki tun kana abin nan ya yu mun je wurin da kai yanda kake da damuwan nan ya yu zai iya dauki moto ya bamu barka gani kuma kaga wannan abinci ne da kuke shan wahala abinci idan ka je fadan turaki nan yanya gaba daya Abuja to maganan yunwa ga rashin lafiya ta kare shigar da shi wallahi in ce ina zuwa ba shi ne ake cewa ya zo yana rabarwa marayu da gwamnati abin nan ba kyauta zannuka kwarai kuwa kwarai kuwa kace yanzu lokaci na yi da zan yazi na zo na ga wai tare me ai da ka ga ma ai da shi ki na gan shi na ga nan ma hannu ka ga nan bai ganne ba idan ina ruwa idan ina wanka sori ruwan da take sa na ana kwashe da kofi za ka ke shan wani haka lama to baka hadu da turaki bane idan da ka hadu da turaki wahalan ka duniyan nan ta kare gaba daya ni yanzu ga mashi a kofar gidana wanda ya bani dinga yawo da shi mashin raban ma ga marayu da kuma gwamnati ya abinci mashin baka ga na kawo maka ba abinci ba na baka ba kurai kwa sai na zo to sai na zo kanka yadda a baka labari na kawo ma ba zan sake shiga gidanka ba idan kana so ka ci arziki ka bar arziki inda yake ka zo ka biye mu mu je fada shi mai girma turaki wanda yake a nan ku je da kewaye da yara sun san shi kar ka damu ku je ya ba damu to ku zo mu je yawa yawa kai na zaki mai abinda nake faɗa kana ji ku sani duka Yanda gida da zanyi ba to har gida sai an ji ba na ba su kyautar da shi na bun turaki ya bani ba shikenan zance ta kai na gode zauwa na gode ku zo da mu kai ku ga muku ga muku da muku na ga mu kai da ka ji zo to ga muku na yanzu kuna ji na ko kuna da ji na yanzu za ku hada kan ku ko ba za ku hada ba ke kande ba ke ne uwar gida gidan nan ba sai me ba ke ba ke jace uwar gida sarautar mata ba ai sina gun bushe ka fada shi ba ce turaki ba in to me amfani ka bani jigar ta kai daki a kawo araba je ki ka je ki ka je ki ka mu bi umar ne ke san turakin da ke gani yana da yayi jawabi a fada abin da ya fara fada kenan
kana ji ko lokaci yayi da zaka je makaranta to eh in Allah ya yarda je na samu turaki to ke abin da muna kin san abin da Allah zai yi me gida ga shi yawa to abin da zai yi kana ki aje su da anjima za ku raba kina ji to ku hada kanku magani ni ma haba dan samu zaman lafiya mun dan ƙara jiki sai ba yawa ya zaki haka Hello friends, please subscribe to Cardinals of Comedy to watch our more funny videos.